Lafiya kalau. Ya hajiya. Wannan ba ta magana ne? Ko yunwa kike ji ne? Wannan ba ka nan canjin a dai sama. Ma kamar ina da wasu canji fa. Yawwa. A ba ta dubu ɗaya. Ka ba ta naira. Ai girman ka ne ya wuce naira. Sweetie, a bata dubu ɗaya ko? Eh mana. Dubu ɗaya da abin nan take nan. Ga wannan ko? Sai ki gaishe da hajiya. Kuma cikin gida kin san ba a san mata na yawo da rana. Ya dai? A lafiya kar wallahi. Lafiya lau wallahi. Kawai jina dan sha rana ne. Kin san yau ana ɗan yin rana. Lafiya kalau abokina. An tashi da an lafiya. Ya gida. To shi ma bara ba shi ko biskit ɗin yaji ya ce shi ma ko? Aka ba shi dubu ɗaya mana shi. Shi ma ba shi dubu ɗaya. Zai iya kashe ta? Zai kashe ta mana. Ga shi ko? Sai ka gaishe da hajiya. Ya aka yi? Ai, wato ne. Wallahi kasuwa ce yau gaba ɗaya ba daɗi. Ina ganin jikinka ya yi sanyi. Ba wani sanyi da jiki na yi. Amma baby ba ki gano ba ne ba yana ta abin nan. What's going on? Lafiya kalau, lafiya kalau. Dole su maganin ki ne? Wallahi. Allah sarki. Wallahi ga sunan samari da su kenan. Allah sarki. Gashi kuma ba canji. Aka ba su dubu ɗaya ɗin mana su ma. Ai girman ka ne. Dubu ɗaya ɗaya su ji kuma. Dubu ɗaya ɗaya.